bukatar a yi musu sanarwar daurin aure ko kuma biki, to fa kada ku yi wata wajen sankamo. Mai suburbuda. Mai suburbuda mai salon nishadi daban-daban cikin muryoyi daban-daban. Kamar muryar Angila Masta sarki rawa. Fafarawa baban soyayya. Kaka azzalumin bawa da dai sauransu. Ko ta wace kusurwa ka an tayo zai baka abin da kake bukata. Gudanar da taro a matsayin MC ko kuma mai nishadantar da baki. Har ma irin yake wa kanshi lakabi shi sunan shi Kura Malam. Sai zo ya samu wani malami sai ya ce masa malam wai so nake na ji shin da mala'iku da annabi ya fon daraja. Shikenan sai dattijo ya ce masa ai kai ka sani cewa annabi dama ya fi daraja. Ai da inda aka je aka dawo ai annabi shine gaba. Tsara tallan sanyawa a gidajen talabijin. Yanzu kai ko kunya baka ji ba? Baka san tanadin da na mata ba. Wani tanadi ka mata? Lefe daga El Samad. El Samad. To saurara ka ji bayani. Idan batuwa ke na kawar tufafin mace, to wannan sai dai El Samad. Tsara tallan sanyawa a gidajen rediyo. Me suburbuda barka ne. Kai na kake sauro katin waye da kake sayarwa. Ai abin ne ka san ni ma waya nake yi a kawo min. Waya zan yi bayani wallahi zan yi. Waya daga fatan nake zuwa saro. Ci gaba da bayani. Shirya sanarwar daurin aure, biki da dai makamantansu. Wa ku kace fa? Aina. Ai wato wani gagarumin daurin aure za a yi. Wanda na ci buri a kansa domin an tayo min da katin gayyata. A hama ne.